Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha mai albarka ta wakilin Arewa TV. A bidiyon yau muna ɗauke da za mu kawo muku sharhi akan wani fim wanda wasu sun san shi wasu ba su san shi ba. Shiri mai dogon zango mai ɗauke da abubuwan al'ajabi wanda wasu sun san shi wasu ba su san shi ba. Shiri mai dogon zango shirin kamfanin mai Shadda Global Resources wanda ake yunkurin fara haska shi a cikin wannan wata mai albarka. Wannan shiri zai ɗau hankalin mutane sosai jama'a, kamar dai yadda aka saba yin wannan shirye-shirye, misali kamar irin shirin a fim ɗin a duniya, ga su nan dai shirye-shirye da yawa, misali fim ɗin a duniya, labari na da dai sauransu, suna matuƙar jin hankalin mutane, ga izzar su ga wane ne gaskiya. Amma wannan shiri a yadda muke faɗa muku wannan shiri sai ma abin da idan ku ya gane muku. Wannan shiri mai dogon zango mai suna Sanda wanda kamfanin mai Shadda Global Resources ke ɗaukar nauyin kawo wannan shiri. Shirin an fara gab yake da kammaluwa wanda ma ake sa ran a wannan wata za a iya fara haska shi. Shirin Dadi Hikima wanda Abale shi ne ma daraktan cikin wannan shi, wanda Abale shi ya ɗau nauyin shirin da kansa kuma shi ne superstar a cikin wannan shiri. Shirin da ya haɗa jarumai masu matuƙa hazaƙa a cikin shirye-shirye, musamman a masana'antar Kannywood, cikin shirye-shirye masu dogon zango. Wasu kun san su, wasu ma kuma sababbin fuska ne amma kuma suke taka rawar gani a cikin wannan shiri. Wani abun ma sai dai abin da idan ku ya gane muku a wannan shiri mai suna Sanda. Shiri mai suna Sanda wanda zai fara zuwa kamfanin mai Shadda Global Resources wanda tashar Dadi Hikima ya gabatar da shi, kuma za a fara haska wannan shiri a cikin wannan tasha mai albarka tashar Dadi, wanda a baya-bayan nan jarumin nan Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale ya fara shirinsa, wanda mutane da yawa sun san shi a cikin shirin a duniya, wanda wasu a cikin wannan shirin suka fara sanin shi, wasu kuma tun kafin nan, wanda jarumin ba iya nan yake taka rawar gani ba kafin fara haska shi a cikin shirye-shirye masu dogon zango. Ya daɗe yana ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, amma wasu ba lalle ma sun san shi ba sai a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman shirye-shiryen da yake taka rawar gani sun haɗa da fim ɗin a duniya, wanda da yawa mutane a cikin wannan shiri suka fi sanin shi. Wasu kuma suka san shi a cikin shirin mai dogon zango na Haram, wasu kuma suka fi sanin shi a cikin shirin iyali na. Yanzu akalla ma dai yana shirye-shirye masu dama a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, musamman da san shi ba, amma yanzu komai ya daidaita, komai ana damawa da shi, kuma ya shigo wannan masana'anta da hannu biyu da mutane suka karɓi, wanda wasu shirye-shiryen ma da yawa an fara haska su ba tare da shi ba, amma sakamakon ɗaukaka ta Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi. Yanzu kuma cikin ikon Allah wasu shirye-shiryen ma babu shi, amma kuma gashi yanzu ana gayyata shi domin haska shi a cikin waɗannan shirye-shirye. Wannan jarumi Dadi Hikima yana da matuƙar masoya sosai, wanda masoyansa na iya Instagram akalla za su kai kimanin mutum 200,000, wanda da kuma cikin shirye-shiryen ma masu dogon zango shi na daban ne, mutane da yawa suna ƙaunar shi. Ganin haka ne ya zage dantse wurin shi ma farantawa mutanensa, a maimakon fitowa a ƙarƙashin wata inuwa shine shi ma ya ƙoƙarin kafa jijiyarsa da kansa domin shi ma ya fara taka rawar gani a cikin shirye-shirye masu dogon zango, inda ya zage dantse domin haska muku wannan shiri mai suna Sanda. Domin shiri mai suna Sanda ma an fara ɗaukar shi ne tun watanni 6 da suka wuce baya. Mun shirya muku wannan shirin, aka ɗauki babban kamfanin nan wanda yake cikin wanda aka fi sani wurin ɗaukar nauyin tallace-tallace, musamman tallukan kamfaninnika da dai sauransu, irin kamfanin mai Shadda. Kamfanin mai Shadda shi yake ɗaukar wannan shiri, wanda wannan kamfani dama sananne ne tun kafin yanzu, kuma yanzu haka yana cikin ɗaukar wannan shiri mai dogon zango, shirin fim ɗin Sanda. Fim ɗin Sanda yana kunshe da abubuwa da dama, misali kamar harkar daba, siyasa, soyayya, kai wani abun ma hada tausayi, ga nishaɗantarwa da faɗakarwa a cikin wannan shirin Sanda, wanda mutane da yawa suke tsimayen fitowarsa domin shirin ya ɗau hankalin mutane, a inda aka saki trailer sa wato kan ainihin tallar fim ɗin cikin tashar Dadi Hikima da ke kan manhajar YouTube, domin haskawa mutane da kuma sanar da su wannan shiri lokacin da zai fara zuwa, da kuma lokacin da kai hada ma irin shirye-shiryen da aka tsara a ciki, domin dai farantawa masoya kuma karfafa masu gwiwa, a san cewa fa ana dole sai da su, kuma gudunmawar da suke bayarwa ba lalle bane ba ma a bawa wasu, domin suna ba da gudunmawa sosai, kuma ba za su kai ƙasa a gwiwa ba wurin faranta musu. Shirin Sanda zai fara zuwa ne a tashar Dadi Hikima da ke kan manhajar YouTube,
wanda kaɗan daga cikin wannan shiri dama wannan jarumi sanannen jarumi ne wanda ta kai ga BBC sun nemi hira da shi domin jin abubuwan da suka shafi rayuwarsa da ma sauran dai wasu al'amura nasa da yadda yake gudanar da wasu abubuwan nasa. Kamar yadda dai aka saba duk wani jarumi da ya ɗaukaka ko aka san shi dai ake yawan faɗan shi a cikin musamman mawaƙa ko kuma dai 'yan fim wanda BBC ta kan ziyarci mutum domin su yi hira da shi. Shi ma wannan jarumi haka BBC ta nemi hira da shi inda har ta hira da shi wurin take tambayarsa cewa me shigo da kai harkar fim, ya bayyana musu cewa shi harkar fim dama ya daɗe yana cikinta amma musamman shi ba acting ne ma ya kashi cikin masana'antar Kannywood. Yana gudanar da abubuwa da dama musamman kamar continuity, ci gaban shiri, masu taimakawa shiri ya ci gaba da kuma irin masu dai design ɗin gurin da za a yi shooting da kuma mataimakin director wanda shi ma ya bayyana babban burinsa yake so ya zama director a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sakamakon kana taka Allah na tashi jim kaɗan kuma bayan wannan ƙuduri da yake zuciyarsa da shigowa wannan masana'anta yana gudanar da harkokinsa akai-akai dai yadda aka saba, kuma sai Allah ya ɗaukaka shi ta wannan ɓangaren inda mutane suke matuƙar suna mai soyayya matuƙa a cikin wannan masana'anta, inda ya fara acting. Wasu da yawa sun fi sanin shi a cikin fim shiri mai dogon zango, shirin fim ɗin a duniya wanda kamfanin Tijani Asasi yake ɗaukar nauyin kawo shi ta YouTube channel ɗin shi mai suna Zinariya Hausa TV, wanda a wannan shiri ma mai dogon zango yana taka rawar gani. Sakamakon abubuwa da dama da suka shafi wannan jarumi wato kon abale, mutanen da suke matuƙar nuna mai soyayya, hakan ya ƙara ba shi damar shiga cikin masana'antar gadan-gadan, kuma ganin abubuwan da yake yi to ba su bane ya kamata a ce ya ci gaba da yi a kai tun daga mutane dama domin mutane yake yi to kuma ga abubuwan da mutane suka fi so a tare da shi, musamman gudanar da acting a cikin shirye-shirye masu dogon zango wanda duk shirin da aka ce akwai abala a ciki to za ka ga yawanci mutane suna haba da kallon wannan shiri domin Allah ya bashi mutane sosai masu nuna mai kauna da soyayya. Shi ma haka ya zage dantse wurin nuna wa masoyansa to shi ma fa ba wai a iya su kaɗai za su yi ta wannan abu ba, shi ma bari zai faranta musu domin ya fitar musu da shirin sa mai dogon zango mai suna Sanda, wanda kuma wannan shiri ba shine ma na farko ba domin ya yi shirye-shirye da dama wanda a halin yanzu ya fara haska fim ɗinsa mai suna Jabun Kuɗi a tashar mai shadda Global Resources da ke kan manhajar YouTube. An fara haska wannan shiri a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda a halin yanzu ma suna kan haska episode 2 wanda shiri ne mai dogon zango, shi ma yana dauke da abubuwan ajabi. Wani abun ma dai sai mutum ya gani domin bayani aka ce wai kwatance baya wa magara gama sai an hada ta ka'idan ta ga na baduku. To wannan ma haka ne domin duk bayanin da za a maka to gaskiya in ba kallon wannan shiri kai ba an uwa, shi yasa muke ba mutane shawara domin su yi dakon wannan shiri mai suna Sanda. Domin fitowar wannan shiri mai suna Sanda yana gab da baza wasu fina-finai masu dogon zango, musamman fim ɗin da ya kunshi harkar daba da dai siyasa da menene, wanda shiri ne da ma ba a taɓa ɗaukar irinsa ba, wanda an shirya jarumai matuƙa da kuma daraktoci, manyan daraktoci domin haska wannan shiri na Sanda. Wajen ɗaukar wannan shiri fim ɗin Sanda an tanadi mutane da dama musamman ma'aikata, wanda ba kowane fim bane a wannan masana'anta ake mai irin wannan shiri sai a wannan shiri, kuma wanda shirin shine ma Dadi Hikima ne ɗauke nauyin kawo wannan shiri. Duk wani abin da za a bukata a gurin shine producer fim ɗinsa domin shirya wa masoyansa shiri, domin shi ma ya faranta wa masoyansa kamar yadda yake jin daɗi suke nuna masa soyayya da ƙauna a cikin shirye-shirye, wanda shirin shi ma ya kunshi jarumai masu da dama a ciki, musamman mai jarumin nan Tijani Asasi wanda aka fi sani da Kana Faro a cikin shirinsa shi ma mai dogon zango da yake gabatarwa a tashar ta Zinariya Hausa TV. To wannan karon ma a wannan shiri ma ba a bar shi a baya ba, inda aka gayyato shi domin shi ma ya nuna bajintarsa a cikin wannan shiri, domin ana ganin kamar shi ma zai ba da gudunmawa matuƙa domin shi ma ya yi ƙaura a wannan harka ta daba da kuma harkar siyasa, duk dai ana damawa da shi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, domin shi ma babban jarumi ne ya daɗe a cikin wannan masana'anta yana ba da gudunmawa matuƙa, inda har Allah ya buɗa masa fara gudanar da shirinsa na kansa fim ɗin a duniya, wanda kuma da yawa mutane su yi ma an karɓe shi hannu biyu domin abubuwa da dama da ake nuna a cikin wannan shiri
da suka kunshi rayuwa da abubuwan da suke faruwa a cikin mutane real zahiri kamar ana yin abun a gabanka kana gani a cikin wannan shiri na duniya. Shi ma jarumin gayyato shi domin shi ma ya taka rawar gani a wannan shiri mai suna Sanda. Kai wannan jarumai dai a cikin wannan shiri duk jarumin da ka gani domin ya cancanta da gurinsa, wanda a cikin wannan shiri jarumin nan wanda aka fi sani da Awwal Isa shi ma an gayyace su a wannan shiri domin shi ma zai ba da gudunmawa domin gabatar da wannan shiri, inda shi ma ya fito a matsayin mai kalubalantar wannan jarumi wato Abale a cikin wannan shiri, wanda Abale shi kuma gaba ɗaya dai a wannan shiri dai shi ne superstar a wannan shiri domin shine a matsayin jarumin wannan fim mai suna Sanda. Abubuwa da dama sun faru a wannan shiri domin in ka gane wa idan ka wannan shirin wani wurin ya saka kuka, wani wurin ya burge ka ya baka nishaɗi, wani wurin kai dariya, wani wurin kai takaici, domin haka dama rayuwa ta kunsa. Rayuwa aka ce wai hawa biyu ce, wasu suka ce rayuwa kwana uku ce, musamman a ce jiya yau da gobe shine adadin rayuwa. To haka ma a cikin lamarin rayuwar akwai wasu abubuwan dole in dai ba bacin rai ba aka ce wai bacin rai ko farin ciki dole za ka yi ɗaya daga ciki ko za ka kasance a cikin ɗaya, farin ciki ko da ba to haka wannan shiri idan ka kalle shi insha Allah ana sa ran wannan shiri zai karaɗe yankin arewa maso karaɗe arewa, domin duk wasu shirye-shirye da ake arewa ana tunanin wannan shiri da ikon Allah zai haskaka shi ma zai shiga sahunsu, domin shi ma wannan shiri ya zo da zuwa wani abin ma dai kai sai mutane dai sun gani. Wannan shiri mai suna Sanda wanda za a fara haska shi ranar 25 ga watan Satumba shekara ta 2021 a YouTube channel mai suna Dadi Hikima, wanda wannan shiri Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale shi ne ɗauki nauyin wannan shiri, inda kamfanin mai Shadda Global Resources suke ɗaukar nauyin kawo wannan shiri, wanda daraktan wannan shiri gabatar da wannan aiki na musamman akan wannan shiri. Daraktan da mutane da yawa sun san shi, ya san hannunsa a wurin aiki, duk dai domin masoya a ba ɗaya duka domin su ake yin komai na shiri da film. Mutane darakta shiri wanda ake sa ran zai a sosai domin na gabatar da shi har abubuwa suke faruwa lamuran dama inda shi wanda zai faru zuwa Dadi da ke kan YouTube sana Dadi Hikima kwanan nan bayan wannan kyaututtuka ya samu kafin ma dai mutane wanda ma wanda mu ma a wannan lokaci muke cewa a wannan tasha ta mu mai albarka ku danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun saki. Domin samun wannan bidiyo mai suna Sanda ya ku garzaya YouTube sacin tashar Dadi Hikima, ku danna subscribe ku danna alamar kararrawa domin anan za a rika saki wannan shiri. Mu ma ku danna mana subscribe da alamar kararrawa domin anan za mu rika kawo muku sharhin fina-finai da dama waɗanda ba su fito ba da waɗanda ma suke kan YouTube din, wanda ba ku san da su ba kuma za su kawatar da ku. Insha Allah da a wannan tasha za ku rika samun labarai akan su. Kawai abin da muke bukata ku danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin samun wannan shirye-shiryen insha Allah. Yanzu kaɗan daga cikin wannan hotuna domin tabbatar da cewa wannan shiri ya kusa kankama, za mu sa muku kaɗan daga cikin hotunan wannan shiri domin kuma ku gane wa idon